kai ku ba mu kiɗan uban Fatiman nan bijimi mazan yaki. Uban manya uban yara sanatan nan mai dubun aiki. Mu je gaba sake jiniya ka cika tinjin mai kuɗin kirki. Ga ka tafi la'ama dubun aiki. Mu je gaba duniyar mulki. Muna fatan alkhairi uba sani gobe sai kaje. Sanatan tsakiya kake yanzu kai ke buɗe idan su in sun je. Uban manya uban yara ka zama gatan matasanmu. Kai ne gata ga yaranmu. Uba gata ne ga 'ya'yanmu. Marka-markan dutse ke ga sanatan da yake da kishinmu. Sani na hawanmu mun bi ka. Kuma ba mu bari a zage ka. Ƙuri'unmu dukanmu mun baka. Lokacinmu duka mun miƙa. Mai alkhairi uba saninmu. Ga sanatan bana dakta uba sani ka zama garkuwa. Kogin damuna ka cika tab kuma ga ruwa. Ga sanatan da shi ne yake cire mu a damuwa. Kai ba mu ruwa distinguish ka zama ganuwa. Allah ya tsare gida Allah ya tsare ka uban gida. Ita harkar arziki ba mu santa da masu zubin kuda. Allah ya tsare mutunci